Yadda mutanen guda biyu suka shigo police station din a firgice kuma fuskokinsu cike da tarin damuwa da kuma firgici ya daɗa tabbatar wa 'yan sanda cewa duk abin da ya koro su ba karamin abu bane. Amma sai dai labarin da suke bayarwa sai kuma ya zama abin dariya ga 'yan sandan, domin kuwa babu yanda za a yi a ce a duniyar nan tamu irin wannan abu ya faru. Sai dai bayan 'yan sandan sun ɓoye abin naɗar magana, abubuwan da kunnuwansu suka ji ya bar su cikin firgici da kuma gaskata abin da waɗannan mutane suka zo musu da shi. A daren 11 ga watan Oktoba 1973, wani abu da babu wanda ya taɓa tunanin zai iya faruwa a gaske ya faru da waɗannan mutane masu sana'ar kamun kifi guda biyu masu suna Charles Hickson da Calvin Parker, wanda wannan lamari shine da tabbatar wa mutane da dama cewa da gaske akwai aliens, wato bakin halittu. A wannan dare kamar kullum mutanen guda biyu suka rufe bakin ruwa domin fara sana'ar su ta kamun kifi, yadda cikin raha da wasa kowannensu ya jefa komar shi a cikin kogin da niyyar kamo kifaye. To amma sai suka hango wani abu da basu taba gani ba iya shekarunsu na kamun kifaye a wannan kogi. Wani abu ne rawun ya bayyana a sama kamar jirgi, sannan ga wani haske da yake fitowa daga cikin abu, yadda duk inda wannan haske ya taba akan ruwan yana motsawa. Kafin ka ce kubu wasu halittu guda uku sun fito daga cikin wannan jirgi. Halittun jikinsu kamar mutum-mutumi, sannan hannayensu kamar na kaguwa. Ba tare da bata lokaci ba suka watsawa masu kamun kifin guda biyu wani abu wanda ya kashe musu jiki nan take, sannan suka ɗebe su suka shigar da su cikin jirgin su ba tare da sun ce da su komai ba. Suka dora su akan wata injin gwaje-gwaje, sannan suka yi musu wasu 'yan aune-aune da wasu 'yan gwaje-gwaje. Bayan sun gama ne suka maida su yadda suka ɗauke su, wato bakin wannan kogi, ba tare da kowa ya ce wa ɗan uwan shi kala ba. Saboda tsananin firgici masu kamun kifin guda biyu suka runtuma da gudu sai police station. Cikin firgici guda daga cike fara bayani wa 'yan sandan kan abin da ya faru da su, yayin da ɗayan ya kasa magana saboda firgici. To amma bayan 'yan sandan sun kammala jin labarin sai suka kwashe da dariya, domin a ganin su wannan labari ba zai taɓa faruwa a gaske ba. To amma sai dai mutanen ba su yi kama da waɗanda suka sha giya ba, ba su kuma yi kama da wanda yake cikin maye ba. A nan ne 'yan sandan suka yi tunanin ko taɓin hankali ne ya same su, ko kuma neman suna suke yi. Hakan ya sa suka yanke shawarar waya abin naɗar magana tare da mutanen guda biyu a ɗaki. Amma ga mamakin su sai suka ji mutanen sun ci gaba da magana da juna cikin firgici, suna ƙoƙarin gano abin da ya faru da su. Nan ne 'yan sandan suka gano cewa maganar da mutanen suka faɗa akwai ƙamshin gaskiya a cikin ta. Nan take 'yan sandan suka garzaya bakin ruwan domin ɗebo bayanai. To amma sai dai da suka je babu wata alama da ta nuna cewa bakin halittu sun taɓa zuwa wannan guri. 'Yan sandan sun buƙaci amfani da lie detector, wato na'urar gano ƙarya kan mutanen guda biyu, yanda guda ya cinye duk tambayoyin da suka mishi ba tare da an gano wata ƙarya guda ɗaya ba, yayin da ɗayan kuma ya ƙi yin magana saboda har a wannan lokaci yana cikin tsananin firgici. Kwakwalwar shi ta kasa fahimtar menene ya gani, kuma mutane da dama sun ce haka ya ƙara rayuwar shi bai dawo daidai ba saboda firgicin abin da ya faru da su. Sannan an samu tsiraru daga cikin mutanen da ke rayuwa kusa da wannan kogi suka tabbatar da cewa su ma sun ga wannan jirgi da ke dauke da wani haske a daren da wannan lamari ya faru. Mutane da dama suna ganin cewa wannan labarin ƙarya ne, domin kuwa babu wasu bakin halittu, yayin da wasu kuma suka gaskata labarin. Kuma dai menene, waɗannan mutane sun tsaya a kan labari guda kuma ba su taɓa canza ta ba. Wannan shine kwatancen siffan halittun da suka yi wa mai zane ya zana ya nuna musu, kuma suka tabbatar cewa wannan shine kamannin halittu. An sa wannan lamari mai sarƙaƙiya suna Pascagoula abduction, kuma lamarin ya faru ne a ƙasar Amurka. Shin kun yarda akwai wasu halittu a wasu duniyoyi da suke shigowa duniyar mu? Rubuta min amsoshinku a comment section. Nagode.